Assalamu alaikum. Yanzu haka duniya ta ƙara samun ci gaba a ɓangaren technology na zamani da sauran abubuwa tun daga kan irin wayoyi da kwamfutoci, mu kuma hakan yana ƙara cutar da mu saboda duk lokacin da technology ya sama mu kuma muna ƙara cutuwa. To wannan menene matsalar, sannan kuma menene mafita? Da fari yanzu idan muka duba, a da muna amfani da ƙananun wayoyi, idan mutum ya sa megabyte ta naira 100 sai ta mar kusan sati. Saboda me? Saboda lokacin irin ƙananun wayoyi ba sa ɗaukar data da yawa, sannan kuma ana amfani da 2G, sannan zaka ga WhatsApp bai fi ka rubuta sako ko kuma tura sauti ba. Amma saboda update din da ake samu na ci gaba, na ɗaya yanzu ta koma 4G, mutum zai iya tura bidiyo, za a iya tura hoto, internet yana ƙara samun ci gaba, sannan wayoyi suna ƙara cin data da cin kuɗi. Yanzu zaka ga an wayi gari wani wayarsa duk wata tana ci sama da 10,000, wani 5,000. To wasu daga cikin mu kuɗin data baya damun su saboda watakila Allah ya azarta su, amma akwai waɗanda kawai dole suke wa kansu saboda zamani ya zama dole su tafi da shi. Yanzu duk talaucin mutum da wuya ka ga ya iya sati baya da data. Duk yanda zai, yanda ake nemo kuɗin da za a ci abinci, haka mutum yake nemo kuɗin da zai da data. To amma shi internet an yi shi ne kawai don ya ci gaba da cutar da mu, kawai ya ta kwasa kuɗin mu, baya ba mu wani abu. Mu ne muka cutar da kanmu a wannan bangaren na rashin shiga internet ta hanyar da ta dace. Da yawa daga cikin mu kawai sun ɗauki internet ne wajen da mutum zai je ya lalata kuɗinsa da datarsa ba tare da ya mai da wani abu ba. Dan uwa, yanzu an kai zamanin da ya kamata a ce ko da wayarka bata baka kuɗin kashewa ba, ya kamata a ce bata ɗauki kuɗinka ba. Misali yanzu idan kana da waya ta hanyar social media, zaka iya amfani da wannan damar kana mai da kuɗin datar ka, ma'ana kuɗin datar da kake sa mata yana dawowa ta yadda kawai irin babu cuta babu cutarwa. Amma bai kamata a ce kaza ta kwana akan dami kuma ta mutu dan yunwa ba. Wannan karin magana Hausa suna faɗa idan mutum ya kasance yana kan abin da yake nema kuma ba tare da ya same shi ba. Da haka shi yasa wannan channel ta ɗauki nauyin kawo wani gagarumin shiri akan tsarin blogging. Ma'ana yanzu za mu yi training akan blogging. Blogging hanya ce da mutum zai iya samun kuɗi ta internet ta hanyar website, yanda ake gina website ta hanya mai sauki, wanda kamfanin Google su suka kirkiri wannan abin don su taimaka wa mutane. Ya daɗe sosai, kawai dai a ƙasar Hausa ne bai shahara sosai ba. Duk da a ƙasar Hausa akwai wanda suke yin sa kuma suna samun kuɗi da shi. Daɗin sa zai taimaka ma wajen ka samu kuɗi ta hanyar rubutu, kamar yadda ake posting a Facebook cikin sauki. Sannan kuma zaka iya ɗora hoto ko bidiyo ko sauti, ya danganta da irin abubuwan da kake so ka ɗora. Kuma bayan irin YouTube, shi YouTube yana buƙatar ka koyi editing, ka koyi ɗaukar bidiyo, ka koyi tsayawa gaban kyamara, ka daina jin tsoron mutane. Amma shi wannan cikin sauki kawai zai taimaka ma wajen ka samu kuɗi ko da baka da kyamara, da wayar ka kaɗai, tunda zaka iya rubutu kawai ta hanyar rubutun ka kana samun kuɗi. Misali rubutun labarai ko rubutun littafi ko rubutun wani abu, duk abin da ka sani ana rubutawa, zaka na iya rubutawa don ka samu kuɗi da shi. Sannan bugu da ƙari zai taimaka wa musamman ma'aikata masu ƙaramin albashi, irin ma'aikatan gwamnati, malaman makaranta da sauran abubuwa. Irin mutum idan ya taso a makaranta da rana haka zai iya zuwa ya rubutu a fejinsa, sai ka ga yana ɗan samun wani abu a can, yana samun wani abu a nan. Sannan irin masu ƙananan YouTube channel da ba sa samun kuɗi da yawa, su ma za su iya amfani da hanyar website don su bunƙasa samun kuɗinsu. Ma'ana mutum yana amfani da YouTube channel sannan yana amfani da website, tunda dukkansu na kamfanin Google ne, sannan kuma duk da AdSense suke amfani. Da haka duk wanda yake sha'awar ya shiga wannan training, wannan lamba da muka ajiye a ƙasar nan ita ce lambar shiga training din. Zaka iya tuntubar mu a ciki, insha Allah za mu maka cikakken bayani. Yan uwa, kada mutane suna wasa da dama, kawai internet ya kasance wajen kashe kuɗi. Dole mutum yana amfani da internet wajen dawo da kuɗin da ya kashe. Kamata ya ce internet yana iya siya ma waya ma, ba wai magana kuɗin data ba. Dan haka duk wanda yake da sha'awa zai iya tuntubar mu a WhatsApp kadai, lambar ba ta kira, sannan kuma WhatsApp kadai ake yi. Da haka sai na ji ku, kuma iya magana blogging ake a cikin ta, banda sauran tambayoyi mutum zai iya tuntubar mu a Facebook. Wassalamu alaikum.